malamin ka bayanin ka nuna fahimta. Na ji daɗin bayanin ka na yau. Karatun nan na fahimta sosai. Haka ka'idar koyarwa take dan umma. Wato da zarar ka ɗauki amana ta mutane kana koyar da su to yana da kyau duk bayanan da za ka yi ka fita haƙƙin su komai ka ringa wawware musu yadda ya kamata. Is God, wai ɗan umma sai dai fa na ga irin wancan matakan a wajen nan amma fa ina kyauta da san cewa duk ɗan matashin da kaga ya fiye zama a waje to tabbas akwai ɗan tare-tare na kan hannu. A wannan suka da Abubakar da su wannan aibiyan omu ne don muna tare da su. Ba ni da damuwa amma fa kalli wancan farin ya yi siffar mugaye. A wannan shi ne malika mai hankali ba ya shaya ba abin da yake shi ne wanda ba ya shaya. Shi kenan ni dai ban tuno da waya kai da ke gida. A wannan ai ba ka kada mun dai ne kada. Kai gwado akwai amsan wajen ka. La wannan ko shi sai yau ke ji da ko da yaushe in ka zo ka tambayi mutane kuɗi. Boss, kai fa, ya ci wuta wallahi. Ai yau duk wanda ya biyo ta horon nan wallahi baya yi. Allah na gaya mu kai. Kai dai bari kawai, abun ba magana. Ba dai muna goda ba. You think say they wise? Allah kawai mai rahoto fada kansa. Mumu man. Hey, ku dakata. Oh, Mumu not too much. Uban me za ku yi masa da wayarsa? Wato tun kafin rai na ya ɓaci. Maza na ku maida wa yaro wayarsa. An kyan maida mai zafi. Ni ta fa wannan dabar da kuke gani riga ce. A yanzu idan na ga dama sai in cire wannan wallahi duk in sassara ku. Lakaka. Kai waye? Ni bawan Allah ne. Kuma mai kokarin ƙwato wa yaro haƙƙinsa. Kai, wai da suke wannan abin rayuka nawa na ɗauka. Yawa. Dan Allah dan annabi waye yanka ragon Alhaji Sa'idu? Kai ne. Waye kada akuyar lani ranar layya? Dukan su kai ne. Zan sha jinin kafa in ban yanke ma kuma kobaro ba kafa jini. Oh, Mumu not too much. Jini muke sha za mu sha jinin ka wallahi. Kaji wai jini suke sha. Ita akuyar da sa ku ba jini ba ne? Ai jini ne na gani. Dan Allah ku ba shi wayarsa. Tun kan rai na ya dace. ba ka bani dama ko da kaddamo da A Dromas. Gani dole nan ne. Zan gode buba. Kuwa yake.